Gogo! Albushirinki, Goro, mai girma gwamna Badar Abubakar Talamis ya sake tsayawa takarar 2019 don ci gaban jihar Jigawa a jam'iyyar APC. Ai da ma insha Allah mai girma gwamna Badar Talamis shine dan takarar gwamna 2019. Masha Allah. To bangaren namu kuma fa Malam Maduri da Kaugama. Ai bangaren Malam Maduri da Kaugama babu wanda ya cancanta ya tsaya dan majalisar tarayya kamar Alhaji Abubakar Maki. Domin ko shi ya cancanta don ci gaban Malam Maduri da Kaugama. Malam Maduri da Kaugama shi kadai suke bukata don ci gaban su. Jama'ar Malam Maduri da Kaugama, kar ku bari Alhaji Abubakar Maki ya kubuce muku a 2019, domin ko shi kadai ne ya cancanta don ci gaban Malam Maduri da Kaugama. Kar ku bari ya subuce muku Malam Maduri da Kaugama. Wannan sako ne daga Alhaji Abubakar Maki don ci gaban Malam Maduri da Kaugama. Allah ya sa a gama lafiya. Amin summa amin.